Oga idan ba za ka iya ba zan je ganin in gama da duk yaran da a cikin gari. Bari ya zo dace mana abin yayi. A'a ni tare in gama da su san. A yanzu kyau kawai ka bari in je ni zan iya gama da su. Gaba ɗayan su. Na gane idan ba ku iya ku bani ni in je gari. Sun kasa mu je mu isko su garin nasu. A gace. Ba matsala mu je kawai. Dama na gaya ma haɗuwar mu da kai baki kafin kama haɗo gona ta akwai wahala. Dama haka ranku na ce ban ganka ba sai gashi yanzu Allah ya haɗa ni da ke. Kawai oga ka bani da su wanga ƙaramin yaro zai tuwa hina ma walakanci.